Shin me ya hana mawaƙi Nura M Inuwa fitar da album a shekara ta 2020? Alhamdulillah ina godewa wanda ya yi zamani, komai na fila su ne yadda ya so hakan za a yi, ban raina kyautarsa ba. Shahararren mawaƙin da ya ɗauki kimanin shekaru 10 yana fitar da kundin waƙoƙi guda 2 a kowace shekara. Shin ko me ya faru a shekara ta 2020 har kawo ƙarshen watan Januware da ya saba fitar da album ɗin muka ji shiru? Mun samu zarafin tattaunawa da mawaƙi Nura M Inuwa, ga kuma yadda hiranmu da shi akan wannan lamari ta kasance. Alhamdulillah, abin da iya cewa dai shine farko masoya na ina mai ba saƙi, duk da dai cewa tun farko ina da tsari wanda ba a san ransa na ɗauko shi ba na taho da shi. Na tsara in dinga sakin kowace shekara na zaɓi in dinga sakin album guda 2, wanda idan na saki a farkon shekara har shekaran nan ta ƙare shi kenan na gama, sai dai kuma wata shekarar. Na tsara wannan ne saboda a dinga samun gap tsakanina da masu sauraro. Duk waƙar da aka saki ya zama an ji ta kuma an siye ta siyu, kuma an samu gamsuwa na jin ainihin abin da ake yi. Wannan shine dalilin da yasa na tsara wannan tsarin, kuma alhamdulillahi ana tafiya a haka. Na ƙara samun wani tunani wanda na ga ya dace still in ɗan ƙara ɗaga ƙafa na tsallake wannan shekarar ta 2020 zuwa shekara ta gaba, mu ga abin da Allah zai yi. Sannan kuma kafin nan na ƙara yin wasu tunanukan da suka dace in yi in kawo wa masu sauraro na sabon abu da ya kamata. To idan na fahimce ka kenan a wannan bayanin da kai, wato kamar shekara ta 2020 ka tsallake ta ne zuwa shekara mai zuwa za ka ci gaba da sakin album? Iya, insha Allah na tsallake wannan shekarar saboda kawai a ɗan shakata na a huta. Wasu shekara ta gaba sai mu tara mu ga me Allah ya yi. Gaskiya ne, duk da cewa na gade har yanzu still waƙoƙin da album ɗin da ake da shi na ƙarshe har yanzu kuma mutane na ta sauraron su kamar ma shi ne sabon da ya fita. To amma duk da haka kana ganin masoyanka kwa za su so wannan tsarin da ka fito da shi? No, ba za su taɓa so ba. Amma dai ina mai ba su haƙuri domin su ne abokan tafiyata, kuma haɗin kan da suke bani shi ne yake daɗa bani ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da abubuwa na. Alhamdulillahi, nasarorin da na yi tsawon shekarun da na tafiya a harkar waƙa gudunmawar suke, kuma alhamdulillahi wani ya nuna min ma dai ba su gajiya ba, saboda ɗaga ƙafar da na yi kamar ma har zuƙa su kai, ko kuma ta zama kamar yanzu ma na fara kawai na ke ƙoƙarin in daina a gurinsu. Sun rungumi waɗancan waƙoƙi duk da dama ni a iya fahimta ta ba a gama jin su ba. Waɗancan na watan shekarar kenan. Kamar yanzu aka yi su a haka ake saurara su a gurin mutane, kuma kamar su ne waƙoƙina na farko a gurin mutane. Duba da yadda za a ga na da yadda nake yawan posting da yadda mutane suke maganganu a kansu, za ka ga ya zama kamar wani bakon abu a gare su. So don haka ni ma na samu wannan gabar
na yi amfani da ita na sani cewa ba zai taɓa yi musu daɗi ba haka ɗin. Ni ma kuma ya kasa min daɗi don in ba don kayi tursasa ni in yi magana akan ishu ɗin ba. Duk lokacin da na ɗauko maganar zan yi sai in rasa ta ina zan fara yin ta. Duk lokacin da na ɗauko zan yi sai in rasa ta ina zan fara ko kuma me zan faɗa musu su gamsu da abin da na zo musu da shi. Wannan dalilin yasa kaga na yi gum kawai na toshe kunne na ina ganin ƙorafe-ƙorafen su, wasu su ce za su yi zanga-zanga, wasu ce na ba su haushi, wasu ce suna son mita da zage-zage gurin mutane. Ina ta ba su haƙuri dai, amma na kasa cewa uffan akan abin don san me za su ɗauka ba. To alhamdulillahi. Amma dai yanzu muna fata a shekara ta 2021 ba za a zo da wani labarin ba daban, za a fitar da album. Dar Ubangiji za a ci gaba, za a yi ɗamara, za a yi shiri na wannan shekarar mai zuwa inda rai da lafiya domin su ga kuma irin yunkurin da za mu zo musu da shi. Na tabbatar za su yi farin ciki da wannan albishir ɗin. Insha Allahu ina ba su haƙuri, ina ƙara dannar zuciyarsu da su bani haɗin kai, su bani ƙwarin gwiwar da suka saba bani don nima kada in zama discouraged. To a cikin minti ɗaya akwai masu magana akan waƙar ka ta ban san wani sarki ba. Na'am. Akwai masu fassara wannan waƙa ta ɓangarori daban-daban. Akwai masu zargin cewar ko akwai wani wanda musamman ake nufi da waƙar? To, alhamdulillahi, in ma dai da wani wanda ake nufi ko ma babu, amfanin malamai a gare mu shine su faɗa mana gaskiya ko mai ɗacinta. In kuma suka rufe, Allah zai tuhume su don sun sani ba su ainihin faɗa mana ba. So ni ma ina ɗaukar kawunan mu a matsayin malamai ta wasu ɓangarori na daban wanda Allah ya hore mana baiwa da za mu faɗi abin da ya kamata mutane su sani a rayuwa kuma su fahimta. Wannan dalilin shi yasa duk ko da yaushe nake faɗaɗa tunanina. Duk lokacin kuma da na ɗauko abin da ya dace ba ni fargaba ko tunanin da wasu za su yi da wana kake da wana kake. Da yawa har da makusanta wasu daga cikin masana'antar mu kan cincibe na ai an ce da wana yana faɗa masu cewa ni abin da na sani shine zan yi gaskiya kuma ba ni fargabar wanda zai tsargu a kan cewa da shi ake don ne na san gaskiya a faɗa. So ban san wani sarki ba, na yi ta ne musamman da al'umma domin su kaɗaita Ubangiji. Babu wani sarki sai Allah. Babu abin dogaro, kuma iya abubuwan da na lissafa duk wanda ya karyata ma zai kafirta kansa ne. Gaskiya ne. Akwai waƙar mai laya a cikin ƙaramin lokaci. Wani bayani za ka iya yi? Shin wayya ma aka yi wannan tunanin waƙar ya zo maka? Ka saka mutane a ruɗani dangane da waƙar nan. Ana batun cewa ma ba a ma taɓa yin waƙa kamar irin mai salon wannan waƙa ba. Gaskiya ne. So wallahi abin da na sani kullum shine ni ina yin tunani in kawo wani abu wanda ni ban yi ba, ko kuma wanda mutane ba su saba ba. To cikin yardar Ubangiji kuma duk abin da na ɗauko sai ya bani iko. Wanda ni da kaina in na yi nakan yi mamakin maya aka yi na yi ɗan. So ban san wani sarki mai laya, to wani tunani ne da Allah ya kawo mini na shirya wannan waƙar da yardarsa kuma ta shirya. A cikin mawaƙan da muke da su wanda suka gushe, irin tsofaffin mawaƙa irin su Ali, su ɗan ƙwairo, irin su
shin kana da wani gwani a cikin irin wannan mawaƙan? To ai gwani na saba faɗa duk a waƙoƙi na ban san shi ba, ban kuma yi zamani da shi ba, don ni ban san shi ba ina raye. Amma dai da na tashi na tsinci abin da ya yi, na gamsu da abubuwan da ya yi kuma na rungume shi a matsayin gwanina. Wa kenan? Haruna Uji. Wannan shi ne ni gwanina, wanda duka mawaƙan da suka shuɗe ni babu irinsa a gurina. Na'am, na fahimta. Wannan shi ne. To, Malam Nura, bari in koma baya. Masha Allah. Wannan tambayar zan iya cewa personal tambaya ce. To, masha Allah. Misali, kana kamar wani shekaru ka fara waka misali? To, abin da na fara ina da... Sanda ka fara yin waka ta fita. Lokacin da na fara waka ta fita, ina da shekara 20. Azin ta fita mutane su fara jina ko kuma... mutane su fara jinka, So, ni na lokacin da na fara wannan mutane suka fara jina, ina da shekara 21 ne dai, ina jin zuwa da biyu. Na. To, kafin a ce ka fara yin waka, shin akwai a lokacin baka san za ka zama mawaƙi ba, shin akwai wata sana'a ko kuma wani irin profession da kai a lokacin kai tunaninka ka zama? Misali, ma'aikacin banki, malamin makaranta, ɗan ƙwallo, irin wanda. Shin ka da abin da na ɗora zuciyata ina so in zama gaskiya soja. To daga baya kuma sai Allah ya yi ni mutum ne mai son zaman gida. Don kafin in fara waka da ƙuruciyana ina yaro, sai in zauna a gida in yi zamana, in na fito ma a dinga ce min an da lafiya a zata kanakin na yi tafiya ne ko wani abu, ina zamana in san tafi a gida kawai bawai, don har tunani nake wai akwai lokacin da zan fita in yini ban dawo gida ba. To lokacin da ina da son zaman gida, to wannan dalilin shi ya cire min sha'awar soja, don na san cewa wani zai raba ni da zaman gida, abinda nake ƙauna kuma rasa. To sai na gida zuciyata ta guji wannan abin. Wai shin kana sha'awar kallon ƙwallon kafa? Idan har haka ne, to wani club kake goyon baya? Wani club din da nake goyon baya, Chelsea nake goyon baya. Kai magoyin bayan Chelsea ne? Gaskiya ne. Na. To Allah ya taimaka. Shin akwai wani sako da za ka iya ƙara faɗa wanda baka faɗa a baya ba? To, saƙon da zan fara faɗa shi ne na farko aiki wancan zan dawo, ina da shekara wancan 18 dai na fara shiga studio, ka fahimta? Na gane. Ina da shekara 18 na fara shiga studio. Ba a fara ji na ba sai wajen shekara da ina da shekara 21 zuwa da 2 haka aka fara ji na, aka watsa min acid a wannan time din. Wannan shine so ƙarshen saƙona ga masoyana shine dan Allah su yi haƙuri da saƙon da na faɗa musu na rashin fitar da album. Ina fatan hakan ya zama alkhairi gare ni da su gaba ɗaya. Su bani goyon bayan da suka saba bani zuwa shekara mai zuwa, in muna da rai da lafiya mu ga abin da Allah zai yi. Da ƙarshe ina godiya Allah ya bar soyayya da ƙauna da kuma kai kanka bisa wannan ƙoƙari da kai na sa ni na sauke wannan nauyi a sauƙaƙe. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi ya bar soyayya da ƙauna.